Bayan kwashe sama da shekara ana gudanar da wannan shari'ar, a yau 15 ga watan Disamba na shekarar 2022, Babbar Kotun Addinin Musulunci da ke zamanta a Ƙofar Kudu a Jihar Kano ƙarƙashin Mai Shari'a Ibrahim Sarkiyola za ta yanke wa sanannen malamin addinin nan wato Abduljabbar hukunci. Wanda a zaman da za a gudanar a yau shi ne zama karo na 30 da kotu ta gudanar a kan wannan shari'ar. Ana dai zargin Abduljabbar da yin kalaman ɓatanci a kan shugaban halitta, wanda hakan ta sanya gwamnatin jihar Kano ta neme shi, inda aka shirya manyan malamai a jihar Kano domin a yi muƙabala da shi, ma'ana a zauna fuska da fuska domin ya bujiro ko ya bayyana inda ya samo kalaman da ya ayyana a kan Manzon Allah, a wane littafi ya samo kuma ina suka samu tushe. Wanda aka zauna muƙabalar kuma aka tattauna muƙabalar, sai dai ba a samu mafita ba a wannan lokaci. Wanda bayan wannan ne gwamnatin jihar Kano ta maka shi a kotu, wanda aka yi zama lokuta daban-daban har karo 29, wanda a yau Alhamis za a yi zama karo na 30, wanda shi ne kotun ta ayyana za ta yanke hukunci a kan zargin da ake yi wa malamin. Wanda a tsawon lokacin da aka kwashe na sama da shekara ana gudanar da wannan shari'a, Abduljabbar ya zargi lauyoyinsa ba karo ɗaya ba, ba karo biyu ba, da karɓar cin hanci wajen kasa kare shi ko sako wani abu da babu shi a cikin shari'ar. Sai dai a daidai wannan lokaci, saurare shi ne abin da ya rage al'umma a wannan rana ta Alhamis, domin an ce shari'a mace ce da ciki.